zan tambaye ka na farko, zai yi a kashe Allah? Ai idan ka gane ko ya yafa jiki irin na mutane ai. Ya yafa jiki irin na mutane, an haife shi a matsayin mutum, yakan ci abin shi, yakan ji duk wani abin da mutum yake yi, sai dai shi dai ba zai yi zunubi ba, kuma ba zai nemi matan gidan wani ba. Amma question, zai yi a kashe? Ina zuwa. Da ya yafa jikin wannan mutum din, tun da jikin kowane dan adam yana mutuwa, to dole ne ya mutu. Saboda wannan jiki din, amma tun da shi ruhu ne ba wai ordinary mutum bane, to ruhun ne baya mutuwa. So Yesu ya mutu, jiki ne kawai ya mutu, amma ruhun suna nan. Saboda haka yanzu nan yana sama, ka gane, amma yana nan tare da mu, domin shi ruhu ne. Kana nufin da ya zama mutum ya zo, amma yake Allah nan yana kiyaye ku, amma da ya samu mutuntaka, shi yasa yanzu wani lokaci ba mai iya kiyaye shi kenan, za a iya kashe shi, ba wanda zai iya kiyaye. Yanzu dama abin da ya zo ne ya mutu ai. Dama abin da ya kawo. Ya zo saboda ya mutu ne. Ya zo ne saboda ya mutu. Ka san da ana yin hadayu. Idan mutum ya yi zunubi sai ya kawo rago ya yanka, an yafe mashi wannan zunubin. Ka gane wannan abin, to tun da shi yana son dukan duniya su samu tsira. To yana ɗaya daga cikin abin da ya zo, in ya zo zai mutu, zai zama gaba ɗaya ba maganar rago kuma. In dai ka yarda da shi ya zama rago mutuwanka. So saboda haka ana kiran Yesu dan rago ma. Ana kiran shi dan mutum. Ana kiran shi dan Maryama. Ana kiran shi dan Allah. Ana kiran shi ruhun Allah. Ana kiran shi kalman Allah. Yana da sunaye da yawa, kuma ko ina idan ka sa shi zai fitin. Daidai ne a gurin. In ka kira shi mutum, Bible ya kira shi mutum, in ka kira shi bawa kamar da yake ta maganganu haka, daidai ne, shi ya mai da kanshi bawa din. Idan ka dubi Kolosawa sura 2 aya 7, yace ni ne na mai da kaina, kamar a ce kai sarki ne a garin ku. Sai ka zo nan kawai garin mu sai ka sare, ka je wando ka je gona. Ka san ba wanda zai san kai sarki ne. Yanzu da a ce ya zo cikin darajarsa ne kamar yadda ake jiran shi yanzu, to da bamu iya containing din shi ba. A yanzu ne zai zo a cikin sarautarsa. Garin Yesu da inda ka yi wannan kwatancewa, bi mana gari na daban, garin shi Allah daban. Shi ya zo gari. Kaga ba yana sama bane? Saman gari nan ne gari. Ka gane ba haka bane. Ba haka duk duniya gaba da sama da kasa nashi ne ai. Amma yanzu bai bayyana kanshi a garin mu ba ai. Amma pastor, Yesu Allah ne. Bai iya in in mutum yayi wani aikin miyagu zunubi, shi an yanka rago a yanka kaza, shi Allah bai iya yafe mana gaba ɗaya don kansa ya yafe mana, shi ya zo ya kashe kanshi. Ai wannan yanzu ba kuna yanka rago ba? Layya. Ko ba kuna yi layya ba? Shi Allah ba zai iya gafarta muku sai kun yanka layya? Layyan kuma neman gafara ne, haka kuka sani? To Allah ba zai iya gafarta muku sai kun yanka layya? Ka gane wannan abin da ke tun da layyan ake yi. Layya kuma neman gafara, ai layya ba neman gafara. Shi ake yi, to layyan ne za a yi, shine zai kawo wannan gafaran. To shi yasa pastor, ina jin daɗin magana da ke, ko da ke malam ya zo malam bai zo ba. Amma pastor, wato kaga bi ma'ana lahiyan Allah aka yanka, ko Allah za yanka Allah ne, ko dai a'a ban gane ba da shi. Yanzu kaga layyan ne shine yake dauki zunubi, ko ba haka bane? Koya ne? Laye lada ake samu. Ana samun lada, baya gafaran zunubi. Allah yana baya gafarta wa mutane zunubi. Gafaran. Amma Allah yawa idan an yanka sai a roki Allah, saboda gashi an yanka a ya gafarta zunubi, ko ba haka bane? To shi ne sai ya doki nauyin ragon. Shi sa Bible yana kiran shi dan rago. Differences. Lahiya kamar ya ce ma annabi Ibrahim ya ɗauki ɗansa ne, amma Allah bai zo da kansa ya zo aka kashe kanshi ba. To kaga different. Zance biyu. Ina zuwa. Bari kawo ka gurin. Kaga yanzu shi Ibrahim lokacin da Allah ya ce masa ya yanka yaron sannan. Kaga bai gaya ma yaron zai yanka shi ba ai. Kaga bai gaya mishi ba. Amma da za suna cikin tafiya sai yaron ya ce masa to ga wuka ga itace na gasa, ina hadayan. Ibrahim ya yi shiru. Lokacin da zai yanka yaron, shine Allah ya ce masa, na ga imaninka,
ga rago nan ka yanka. Ka gane duka wannan in ka dubi ina cikin preface ne, annabci ne aka yi. Duka wannan cikan Yesu ne. Shi yasa ka hujjoji ka duka domin da yaka kaman na cuce ka. Bari malam ya zo. Ina sa muku ranar dube. Amma question na ƙarshe da zan tambaye ka saboda muna da program da Malam Musa Yusuf. Question to shin inda Jesus shine Allah kuma shi ne dan Allah kuma shine domin kuna cewa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Haka. Wanne ne Jesus ciki? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Wanne ne Jesus ciki? Gaba ɗaya shine. Shine ruhun Allah ko ba shi ruhun Allah bane? Isa ruhun Allah ne ko ba shi ruhun? Ina zuwa. Ka yarda Isa ruhun Allah ne ko ba ruhun Allah bane? Annabi Isa ruhun Allah ne. Yawwa, ka yarda kalaman Allah ne ko ba kalaman Allah bane? Musa ne kalamullah a wurin mu. La ilaha kai zaki kanar sufa. Ka duba suratul Maryam, ka duba suratul Maryam mana sura 19 ko ka duba al-Imran sura 3 aya 45 zuwa 7. An ce kalma ne daga gurin Allah ba aka sa cikin Maryamu. Ko me zaka ce muna wurin mu musulmi? Kalma ne na Allah. Kalamullah ne, Isa kalamullah ne. Ka tambayi malamai dai kafin ranar da zamu haɗu. Ba da ya kuri fa bari da kake debate ko. No, ina jin daɗi kamar mu kwana ne ma muna yi. Ina jin daɗin ka ko. Na gode wa kana jin daɗin kana da kai muke yi ko. Ina jin daɗin tambayoyin ka sosai domin a tambayoyin akwai ilimi a ciki ai. Thank you very much. Na gode. Akwai ilimi a cikin tambayoyin nan naka. Dauke shi wani offensive ba kuma ka ji daɗin. Ni na ji daɗi ne sosai. Na ji daɗi ne sosai. Thank you very much. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Sai kawai na fara jin cewa Jesus shine dan Allah shine dan kuma shine ban kuma shine gaba daya. Amma to duk wani wanda ya gaya maka wani abu different than that bai sani bane, bai riba da kansa ne ya sani ba.